Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Ambassador Idris Hassan, Ambassador of Sidra, Regional Ambassador of Zahid Company PLC, Regional Ambassador of Safar Company PLC. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya. A gurguje, wanda yi taƙaitaccen bayani dangane da masu yin KYC da masu cike KYC club. Wannan ƙarin bayani naku ne, namu ne gabaki ɗaya al'ummar ƙasar Hausa. Dukkanin wanda ya ji wannan voice ya kamata ya ƙoƙari a tura shi ko'ina saboda al'umma su fahimta. Ya kai wanda ka cike Sidra Club za ka fara aikin KYC. Kafin ka fara ka san sharuɗɗukan da ke gabanka. Kafin ka fara ka san irin dokokin da suka gindaya. Idan ka taka musu doka ba za su ƙyale ka ba. Kar a je a cike Sidra KYC a zo a fara aikin kara zube. Idan ka karya musu doka ka ba su komai naka duk inda kake sun yi shari'a da kai. Wannan ina haskakawa mutane. Sannan dukkanin abubuwan da kuka yi aiki da su za su yi dominating ɗinsu. A kiyaye wannan dokoki. Sannan bugu da ƙari dukkanin wanda ya cike Sidra Club ma'ana KYC ya yi ƙoƙari ya samu wanda ya fahimci harkar KYC ya tsaya su yi aikin nan tare da shi. Ko da Idris Hassan Ambassador ne, ko da wani ne nan can na kusa da kai wanda ka san ya san harkar. In ka san bai san harkar ba kai ƙoƙari ka nemi Idris Ambassador ko ka nemi ahalin abin su nuna ma. Akwai matsala idan mutum ya karya musu doka. Wallahi azim ba za su ƙyale ka ba. Na farko a kiyaye musu doka. Idan ka cike kamfani kana da kamfani baka sanya za ka yi tsarin aikinsu ba da dokokinsu kafin ka yi kada ka fara. Ko a ina kake ka tahi ka je ahalin abun bai ma nisa ba. Ka je ka bincika ka koya ka iya. Idan ka iya alhamdulillahi sai ka zo ka fara aikin. Aikin ba a gaggawa. Kalli kamfaninmu na Zahid ya fi tun yaushe aka cike wannan harkar amma har yanzu aikin in banda kwanakin nan ba a fara shi ba kuma shi kanshi kwanakin ba a ko'ina ake yi ba. Sannan KYC da ake bayarwa idan suka cike muku Sidra Club iya username ɗin mutum huɗu za ka iya ɗauka ka yi aidin wanda za su taya ka aiki. Kada ka sa username ɗin wanda bai san aikinsa ba. Kada ka je kai kana aikinka daidai ka je ka shi kuma yana ɓata maka aiki. Wallahi za su hukunta ka, za su hukunta ku. Kafin ka yi abin ka nemi ahalin abin a dukkanin inda mutum yake bai yi nisa ba. Sannan duk inda za ka yi a yi haƙuri idan aka cike kamfani aka yi approving a yi ƙoƙari a sanya za a yi aikin da tsarinsu yadda suka bayar. Kar a dinga yin approving kai tsaye kara zube. Saboda haka idan ka yi wa mutum